ta saka inda na je ki zana ishe ki min ban gajiya. Na ganin nisan tafiya ƙauna ce ta saka inda na je kai zana ishe kai min ban gajiya. Saka a gaba amshi suna ki ajiya tunda ba na so tarba ba ni na ki ma in rike haka zai zama raba alƙawarin juna mai rike ni so gangariya. Inda na taka tare muke a zuciya ne ajiya. San kishi ne ya sa ni jini